Dalilin tafiya hutun WUF. WUF sun tafi hutu ne sakamakon za a cire Ummi Rahab a ciki. Sakamakon za ta auri Lilin Baba, shi yasa suke so su cire ta a cikin WUF. Za a maye gurbin Ummi Rahab. To jama'a muna nan dai mun kasa kunne mun kasa idanuwa muna so mu ga wadda za a sa matsayin Ummi Rahab ta maye gurbin ta a WUF. Sakamakon Azima ita da Lilin Baba sun taɓa soyayya a baya. Yanzu dai masu kallon mu kada ku manta ku yi mana subscribing kana ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin sharhin fina-finai da zarar an ɗaura. Inda ta auri Abdul M Sharif matsayin mijinta, gashi ta sa a kashe Ali Nuhu ashe ba su kashe shi ba, wato tsohon mijinta. Yanzu dai Hajiya Mansura asirinta na shirin tonuwa sakamakon ta yi soyayya da wani wanda ake ce ma Jeje a baya. Har ta saki har yi mata bidiyon tsiraicin ta yake ikirarin zai tona idan bata bashi wasu kuɗi ba. To yanzu dai Hajiya Mansura dai ta ɗauki kuɗin nan ta bada ta ce a kashe shi, ya ɗauki kuɗin ba a kashe shi ba kuma yanzu yana canji shi yana shirye-shiryen tona mata asiri ta yadda ƙanin Ali Nuhu shi ma yana so a bashi wannan ɗaukokin ta yadda zai tona mata asiri sakamakon wanshi da ta sa a kashe. Azima gidan Badamasi wato budurwar Nura Din a cikin WUF ta kamu da so da san ƙanin Lilin Baba. Tana son ƙanin Lilin Baba yana son ta amma shi kuma uban shi ya ƙi hannu, ya ƙi bada content akan auren su, ya ƙi connecting saboda wani dalili na shi. Lilin Baba yana son Ummi Rahab. Yanzu dai suna asibiti sakamakon ciwon da ya kama shi na ciwon zuciya. Ta sanadiyar baban ya ce ba zai aura mai ita ba, yana shirye-shiryen barin gida. Mahaifiyar ta ce sai dai su bar tare. Sai ai tuyin barkar sallah, na gode masoya na barka da sallah. Sama ta yi wa yaro nisa ko bai duba ba, Allah ne yake mun shi wani bai ganewa. Makaho kun ga aishi baya yin tuki, kuturu kun san bai iya wanki. Wasu waka ga idna su yi abu ba sa so, wannan wakar ko ba ka so dole dai ka taka. Ranar sallah kowa farin ciki wannan wakar da na yi ta barka da sallah domin masoya ne domin ne ɗan cashe. Barka da sallah kowa ya yi rawa. Wakan nan barkar sallah barkar sallah barkar sallah masoya. Amarya kun san ita ce gatan lalle, abinda ka shuka ai shi ne za ka girba. Dan ba za ka sadawa ka ɗauki masara ba. Waƙan Sadiq Aladin ne ɗan garin Funtuwa. Masoya na gode barka da sallah. Mubarak ɗin bike gaisuwa a gare ka, barka da sallah na san ka yi sallah lafiya. Sako na a gare ka ne na gode. Abba jaribi kai ma dole in sako ka ciki ka yi sallah lafiya ni dai na gode. Hidimar da kake mu a gare ni na gode. Aladin waƙan nan masoya ai rawa ai juyin barka da sallah. Yau ne sallah ai ne yau ne za mu tuna min sallah, kowa yana rawa yana murna yau ne sallah. Sadiq Aladin ya ba ku tsabar wannan wajen kuna son kiɗan da zafi rawa. To gashi dai kun samu ai da a tashe. Barkar sallah barkar sallah barkar sallah masoya. Kai ma gaisuwa a gare ka babban gwani na Nura M Inuwa ka yi sallah lafiya. Gaisuwa a gare ka daga babban masoyinka, ina gode gaisuwa a gare ka. Fatan zaka ji ni kuma
samu ai wani shi kuma bai samu ba. To wani ya samu ai wani shi kuma bai samu ba. Wani na da kuɗaɗe wani shi kuma bai samu ba. Wani na da gidaje wani shi kuma bai samu ba. Wani na da idanu wani shi kuma bai samu ba. Wani na da ƙafafu wani shi kuma bai samu ba. Wani na da tunani wani shi kuma bai samu ba. Wani ya samu ai wani shi kuma bai samu ba. Wani na da ilimi wani shi kuma bai samu ba. Wani na da haƙuri wani shi kuma bai samu ba. Wani na da mata wani shi kuma bai samu ba. Wani na da ƴaƴa wani shi kuma bai samu ba. Wani na da nazari wani shi kuma bai samu ba. Wani ya samu ai wani shi kuma bai samu ba. Duniya tare ce bi ta asanu, in ka bi ta asanu Allah shi ke badawa. Kan kai gaggawa Allah shi ke badawa. Kuma ni na sani Allah shi ne ya bani, kuma in ya bani sannan ba mai kwacewa. Wani ya samu ai wani shi kuma bai samu ba. Wani na da mota wani shi kuma bai samu ba. Wani na da mashin wani shi kuma bai samu ba. Wani na da ilimi wani shi kuma bai samu ba. Wani na da nazari wani shi kuma bai samu ba. Wani na da tunani wani shi kuma bai samu ba. Wani ya samu ai wani shi kuma bai samu ba. Dan uwa duba bi duniya sanu, wani in kaga ya samu Allah ne ya fashi ya ma dai tashi. Dan uwa ka nema in ka nema shi Allah ai zai baka. Wani ya samu ai wani shi kuma bai samu ba. Allah shi ke mun shi wancan bai gane ba. Na gode wa Allah, na gode wa Allah, na gode wa Allah da ya ban bayar waka. Sadiq Aladin dan fintuwa mai waka ne. Wani ya samu ai wani shi kuma bai samu ba. Sama ta yi wa yaro nisa ko bai duba ba. Ayya! Wani ya samu ai wani shi kuma bai samu ba. Komai kake yi Allah na kallon ka. Dan uwa dai duba ka gyara. Rayuwa dai ita mai juyi ce. Ka duba dai tun kafin mutuwa dai. Ta yau ma aike dan uwa sai ka duba. Wani ya samu ai wani shi kuma bai samu ba. Sadiq Aladin dan fintuwa mai waka ne. Ban kwana dai masoya na gode.